shi kadai ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin nuniyansa yace ar-rabbu rabbun war-rasulu fa abduhu haqqan wa laysa lana ilahun thani فلذاك لم نعبده مثل إبادة الرحمن فعل المشرك النصراني كلا ولم نغل الغلو كما نهى عنه الرسول مخافة الكفران لله حق لا يكون لغيره ولعبده حق هما حقان لا تجعل الحقين حقا واحدا من غير تمييز ولا فرقان فالحج للرحمن دون رسوله وكذا الصلاة وذبه بالقربان وكذا السجود ونذرنا ويميننا وكذا متاب العبد من إصيانه وكذا التوكل والإنابة والتقى وكذا الرجاء وخشية الرحمن وكذا الإبادة واستعانتنا به إياك نعبد ذاك توحيدان. ابن القيم يقول الرب رب wato Allah madaukakin sarki shine abin bauta shi kadai, shine mahalicci shi kadai, bai yi tarayya da wani ba gurin halittansa. Yace war rasulu fa abdu, yace amma annabi Muhammadu bawa ne daga cikin bayin Allah. Annabi Muhammadu ba Allah bane. Na rantsa da Allah duk wanda ya roki annabi Muhammadu ya zama arni. Wallahi bai da bambanci da Kirista. Duk wanda ya zo faduwa ya kira annabi Muhammadu wallahi ya zama arni. Daidai yake da Kiristan da ya zo faduwa ya ce Jesus. Yace far rasulu fa abdu haqqan, yace wannan shine gaskiyar magana. Walaysa lana ilahun thani, ba shi bane Allah na biyu. A ce muna bautan Allah muna kuma bautan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Falidhaka lam na'budu mithla ibadati ar-rahmani fi'lul mushrikin nasrani. Yace da haka shi yasa ma ba ma bautawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaman yin da muke bautawa Allah, wanda wannan aiki ne na mushrikai nasara. Su ne suke bautawa annabi Isa, suke daukan neman agajin su, neman taimakon su, suke wato yi wa annabi Isa alaihi salatu wasallam. Mu musulmi ba mu haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dab zai rasu yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Yace ya Allah kar ka sanya kabari na gunki abin bauta. Allah ya anshi wannan roƙon. Wannan ne nake jin wani dan bid'a a social media yana cewa wai idan ka je kabarin annabi ka tsaya ka fuskance shi ka daga hannu. Yace wato ko askarawa sun kore ka wai kar ka bar gurin to wallahi zaka ji jiki. Wallahi zaka ji jiki. Ballantana irin koran da suke ba ma kora ne na lallabi ba, kana zuwa na ce yalla shirk a kora ka ba sa bar mutum ya zai a wurin yabin nan, wanda wannan mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya Allah kada ka sanya kabari na gunki ana bauta masa. Yanzu mutum zai iya zuwa kabarin Abdul Qadir ya roke shi, idan kabarin Tijjani ya roke shi ana tara wa tsofin gurin kuɗi, idan kabarin Dan Fodi ya roke shi ana tara musu kuɗi, amma wallahi kabarin annabi baka isa ba. Duk taurin kanka wallahi baka isa ba. Allah ya karbi addu'a annabi, mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Ibn al-Qayyim yake cewa aiki ne na nasara a dauki wato haƙoƙin Allah akai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace lillahi haqqun, mu ji wannan magana. Yace lillahi haqqun la yakunu li ghairi. Okay, kafin ne yace kalla walam naghulul ghuluwa kama na anhu ar-rasul mukhafata al-kufrani. Yake cewa a'a lam naghulul ghuluwa, ba za mu yi wato wuce iyaka gurin wato biyayya ko gurin sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za mu yi iyaka wato mu daga shi a matsayin sa na bawan Allah annabin Allah zuwa mene wato Allah, ba za mu yi haka ban ji Ibn al-Qayyim. Shi ma hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisan Umar ibn al-Khattab. Allah yake cewa la tuturuni kama udriya Isa ibn Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Allah sai ya ce la tuturuni, kada ku yabe ni ku kambama ni ku shige iyaka. Suka ce an ce al-itra'u shine mujawazatul hadd fil madh, wato shige iyaka gurin yabo. Annabin Allah ce to kar ku mun haka, kar ku yi haka. Kama afaratin nasara ibn maryam, kamar inda wato nasara kirista suka yi yabo na kambame, suka shige wato iyaka gurin wato annabi Isa dan Maryam. Ce inna ma ku sani iyaka ni ana Abdullahi wa rasuluhu, wato ni bawan Allah ne ba Allah ba, kuma ni annabin Allah ne. Da haka matsayin manzo Allah san bawa ne na Allah, bawa ne kamar dukkan bayin Allah, kuma annabi ne cikin wato annabawan Allah subhanahu wataala. Yace da haka ba za mu yi guluwi ba, wanda manzo Allah san yayi hani akan haka. Mukhafatal kufrani, wato dan tsoron kafirci. Guluwi shi yake kaiwa zuwa kafirci.
To bari mu dakata iya nan. Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watan idan mun ce ma mutanen nan su tashi su nemi ilimi su yi karatu na gaskiya, sai su ga kaman mun raina su ne ko kuma mun yi musu izgili ko kuma cin mutunci. A zahirin gaskiya ban san ko karaman waliyai ne take cin su ba. Duk wanda yake ya ɗauki layin cin mutuncin bayin Allah musamman sufaye, sai ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ta bayyanar da kurakuransa, yana ta nuna cewa shi jahili ne, asirinsa yana tonuwa. Idan da mutum ya sa rigan malinta ya zama malami, to daga baya da ya hau wannan layin kuma sai Allah ya ta tona mishi asiri a gane wannan jahili ne. Kafin radi bari in fara da gyare-gyaren da zan masa. A cikin wannan bidiyon nashi da aka kalla yanzu, gyara guda biyu, akwai gyaran larabcin kansa, akwai kuma gyaran fassara. Kuma gyaran larabcin da za a gyara mishi daban, wanda kuma za a gyara mishi fassaran shi ma daban, ba guri ɗaya bane ba, wanda wannan alama ne na cewa ba a yi karatu ba. Musamman ma gyaran larabcin ni ya mafi bani takaici a ce malami wai shi ne zai wannan karatun, gara fassaran ma. Na farko zan fara da gyaran fassaran, wanda a ciki na cewa inda yake jawo baitin malamin shi fa yake jawowa, amma ya kasa jawowa daidai, kuma a wani gurin ya kasa fassarawa daidai. To baitin malaminka ka kasa fassara shi, ina ga karshe zaka ɗauko baitin wani malami daban? Kaga sai abin da hali yayi kenan. To baitin malamin shi ya kasa ya fassara shi daidai, ya kasa ya ja shi daidai, balle ya fassara daidai, to balle kuma na wani malami. Walaysa lana ilahun thani, abin da ce shine ba shi bane Allah na biyu. Walaysa lana ilahun thani, ba shi bane Allah na biyu. To wannan ko jahilin da bai taɓa zuwa makaranta ba ya san ba ka fassara daidai ba. Walaysa lana ilahun thani, ba fassarar shi bane, ba shi bane Allah na biyu. Yana magana lokacin da ke jawo baitin da yake magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne ke cewa walaysa lana ilahun thani. Da haka bari mu gyara mishi fassara. Walaysa lana ilahun thani, abinda malamin naka yace shine mu ba mu da Allah na biyu. Ba wai ba shi bane Allah na biyu. Ba shi bane Allah na biyu, larabcin da za a ja mishi daban, in haka ake so a ce. Amma wannan walaysa lana ilahun thani, ba mu da Allah na biyu, ba wai ba shi bane Allah na biyu. Da haka shi ƙa'ida ne in ka hau kan layin kai wannan da za a kai ka gidan TV ko gidan rediyo, tuni za su kore ka in kana musu irin wannan fassara. Ga abin da aka ce kai kuma ga abin da aka ce, tuni za su kore ka. Ai ka sauka kan layin ƙa'idan fassara. Shi yasa yanzu wani in ya gani sai ya ce ai dan an ce wannan abun ai ba wani abu ne, wallahi wani abu ne. Fassara ƙa'idanta ake bi, abin da ka ja shi za ka fassara. An kai ka gidan rediyo ko gidan TV ka fara musu irin wannan fassara, tuni za su yi maka korarka za su yi, domin ka sauka daga layin ƙa'idan fassara. To da haka mu kuma in ka sauka daga layin ƙa'idan fassara, dole sai mun dawo da kai kan ƙa'idan nan. Ba zan ja bidiyon ya tsawo ba saboda akwai raddi bayan gyara. Sannan sai gurin gyaran larabcin kamar ƙarshe inda na yanke wannan bidiyon nashi, yana cewa mukhafatal kufrani. jan bakin bar da yin shiru. Mukhafatal gufrani abinda yace kenan. To wannan larabci bai karba maka wannan mukhafata din ba, gaskiyar lamari kenan. Larabci bai da mukhafa bi dhammil mim, ba shi da shi, sai dai makhafa
makhafatal kufrani amma ba mukhafatal kufrani ba mu har sau biyu yana maimaitawa. Wannan ya nuna cewa jahilci ne ba wai na kuskure bane ba. Ya faɗi a can baya gurin jan baitukan da ya dawo gurin fassara ya ƙara maimaita mukhafa. Ba mukhafa bane a larabci, kuma larabci ya bar maka kayanka. Wannan ya nuna cewa hawan ƙawara larabcin ganshi ba ma addini ba, duk da cewa da yawa suna ganin cewa koyon larabci shine koyon addini. Larabci daban, addini daban. Dan ka iya larabci ba shi ke nuna ka zama malami ba, ba shi ke nuna ka san addini ba. To shi larabcin ma ba a fahimce shi ba, domin da ya fahimci larabci ba zai ce muhafa ba, kuma da ya fahimci larabci ba zai yi wancan fassaran ba. Rashin fahimtar larabcin shi yasa gurin fassara ai baranka da ma, haka gurin jan bakin ma ya baranka da ma. Bari in je kai tsaye cikin raddin da zan mishi shi ma a taƙaice, tare da kuma jan kunnensa. Wato za mu ja kunnen shi, wannan sunan nashi na At-Tanshawi ne ko? To in ya sake za mu mai da shi At-Tashawi, zai zama ɗan tasha kenan. Ɗan tasha. To amma yanzu duk da na je kama ma ana cewa bai da uba. To dai yanzu za mu yi mishi gargaɗi. Duk sauran abubuwan sai in ya ci gaba da abubuwan da yake yi. Yawwa, wannan shine gaskiyar al'amari. Ya ce wai ya rantse da Allah duk wanda ya roƙi annabi ya zama arne. To ni kuma na rantse da Allah duk wanda ya ce haramun ne a roƙi annabi akan koma menene, shi ma ya zama arne. In ka ce ko menene ba za a iya roƙar annabi ba, to kai ma ka zama arne. Akwai abin da in annabin zai iya maka shi, to za ka iya roƙon annabi ya maka wannan abin. Amma in dai ka ce komai ma ba za a iya roƙon annabi ba, wallahi ka zama arne kai ma. Kuma shi wancan da zai roƙi annabin akan abin da zai iya yi mishi, shi kuma ya taka wani matsayi wanda Allah subhanahu wata'ala ya kai shi darajan, kuma Allah zai so shi akan wannan abin. Duk wannan turka-turkan ba akan komai ake yin ta ba, akan dai ƙin annabin ne, da cewa annabin bai da martaba, bai da daraja, bai da matsayi, bai da girma. In mutum ya je raudan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya daga hannu yana addu'a, ba annabin yake roƙo bai, Allah yake roƙo, yana tawassuli da annabin da yake a gabansa. Ban san wani irin kwakwalwa Allah subhanahu wataala ya ma 'yan izala ba, ban sani ba, ta rashin gane abubuwa da kuma jujjuya abubuwa. Abu gashi a zahirin shi yadda yake, ma'ana da rashin adalci kawai. Dama ai adalci shine a ajiye abu a mahallinsa, wad'u shay'i fi mahallihi, shine ake ce ma adalci, al'adl. To ba sa wannan, wani lokacin son zuciya, wani lokacin jahilci, wani lokacin kuma hauka. Allah ne ke juyar da kwakwalwar nasu, menene ma ke faruwa oho. Da aka roƙon annabi da ake, ba annabi ake roƙo fa. In kaga mutum ya je raudan annabi ya daga hannu yana roƙo, ko kaga mutum ya je raudan wani kabarin wani daga cikin waliyai, ba shi yake roƙo ba. Tunda ya je gaban wani bawa jigo daga cikin bayin Allah, to bari ya daga hannu ya yi addu'a Allah ya mishi albarkacin wannan wanda yake gaban nashi. Sannan ya yi maganan cewa duk wanda ya zo a faɗuwa, shi ma ya kira sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zama arne. To mu kuma ga in za mu zo faɗuwa sai mu ce ya Rasulullah. Kuma arnan taka dai ko, in ka ce mu arna ne, to kai ka zama arna. In mun kira sunan annabi, to a wani babi muka kira sunan annabi? Ai in ka zo faɗuwa, in ka kira sunan wani, ba neman taimakon shi kai wai ya tare ka ba. Ai zikiri ba, kiran sunan annabi ba zikiri ba. Ai ko ba faɗuwa ba, ko zama za mu zo yi, ko zama tashi, in mun ga dama mu ce ya Allah, in mun ga dama mu ce ya Rasulullah. Duk wanda muka zo mu faɗi. Kuma kai in ka ce arne ne wanda yi wannan, to kafin ya zama arne, kai da kake musanta
annabin kai ka fara zama arne tuntuni, ka tsufa a cikin arnantakan, shi yanzu sabon shiga ne, yanzu a nan take da wannan ya zama arnan, amma kai ka tsufa a cikin arnantakan, to sai me kuma dukan ku to kun zama arna kenan. To balle shi yana nan ma a doron addini, kai kuma dama can a cikin arnantakan aka haife ka, a cikin arnantakan aka raine ka, a ciki ka tashi, malamanka a ciki suka karantar da kai, sai dai daga baya ka shiga aqida. Amma in dai dama cikin ta aka haife ka, to cikin arnantaka aka haife ka, cikin ta ka tashi, cikin ta kai ka je makaranta, cikin ta ka sha ka ci komai. Da haka mu muka za mu zo mu zauna, ko za mu tashi, ko za mu ɗauki wani abu, ko za mu ajiye wani abu, ko mu ce ya Allah, ko mu ce ya Rasulallah, kuma ba ɗan iskan da isa ya ce mana arne ne. In kuma ya ce mana arne, to shi ya fara zama arnan. Mun yadda mun zama arnan, to amma kafin mu zama arnan kai ka fara zama arna. Musa bai shiga ne, kai ka daɗe da jimawa a cikin arnantakan, kai mai faɗin maganan ba wani ba. Abu na ƙarshe ina so salafa wannan su gane cewa, amma barin gama da raddin nashi sannan, maganan dai haiwala yau, maganar raudan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to shi ba askare, ai ina ce shi yana tsaron raudan ne, ba wai yana tsaron ko yana kula ko kuma an ba shi wuƙa da naman yayi hukunci ko yayi duka ko yayi zagi a gurin raudan Annabi sallallahu alaihi wa sallam bane. Haka ne ko? To maganan da yake faɗi, duk da dai dama maganan ƙarya ce, cewa korat suke ba ta arziki ba, menene, wallahi ƙarya ne. Da ya je ba zai ce haka ba, da ya je ba zai ce haka ba, ƙarya ne. Ƙila labari aka bashi, ƙila kuma ya kututtufo wannan ƙarya ce da kanshi, ya ƙago ta. To amma ƙarya ne. Ana zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi tawassul, a ɗaga hannu a yi tawassuli da shi, a roƙi Allah, ba uban da ya isa ya hana ka. Sujada ce ba za ka je ka yi ba, in kai sujada wannan an san dama ga abin da kawo ka. Kuma shi ma ɗin wani zai je ya sujada domin abin da ke cikin zuciya shi Allah ke amfani da shi ba. Zan iya zuwa gaban kabarin Annabi in yi sujada, amma sujudu shukuri ne neman Allah sai kawo ni gaban kabarin Annabi. A zuciyata ba wai na bauta ma Annabi ko na bauta ma kabarin Annabi ba. Allah nema wannan sujudan don godiya akan daman da ya bani na zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wannan turka-turkan wallahi ana yin ta ne akan kin Annabi. Saƙon shine mu sufaye ba mu ce a ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin manasikul hajji ba malamin da ya faɗi wannan. Amma mu a gurin mu masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama na hakika, ziyarar Annabi shine ruhin tafiyan mu aikin hajji. Saboda ko ba aikin hajji ko ba umra za mu biya kuɗin gida yake cewa, ko kuɗin yawo, mu je mu ziyarci Annabi mu dawo, ko ba aikin hajji ba umra. Haka nan za mu hau jirgin yawo mu je mu ziyarci Annabi mu dawo. To balle kuma mun je aikin hajji mun je umra, sai a ce ba za mu je mu ziyarci Annabi ba. To wannan aikin hajjin mun yi shi amma bai da ruhi. Mun yi aikin hajjin amma ba ruhi a tattare da shi. Ziyaran kabarin Annabi mu shine ruhin aikin hajjin mu. Kai da baka ziyarci Annabin ba, kai aikin hajji. In ka cika sharuɗin aikin hajjinka Allah ya karɓa. Amma mu a gurinmu, to aikin hajjinka watan ka bar abin da ya fi aikin hajjin, shine ziyarar Annabi. Dan ni nan da za a bani zaɓi, a ce dole in na je aikin hajji ba zan ziyarci Annabi ba, ko kuma a bani dama in je in ziyarci Annabin ba zan yi aikin hajjin ba, to zan ce a bani dama in je in ziyarci masoyina. Wannan ya fi min akan in je aikin hajjin ba tare da ziyarar Annabin ba. Da haka wannan abu ne wanda yake kowa ya rike nashi. Mu dai ga namu wanda muka ce shine abin da za mu yi. In ka ji abin ya yi maka
baran can maka. Mu dai zuruhin aikin hajjin mu shine ziyaran annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam aikin hajjin ba kai ba ma dai zai yiwu a ce mun je aikin hajjin dai mu gara ku.